ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Barkanmu dai da daidai wannan lokaci. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, zai fi kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Yau labarin da muka zo da shi shine labari ne akan wannan shahararren mawaƙin da nasarorin da ya samu. Domin ya samu kyautar nasara wato YouTube Award tun daga America aka tura mai, wanda Adam A. Zango ma a kwanakin baya taɓa samun wannan kyautar ta wannan award ɗin da aka bayar tun daga America. To ba ƙara samun wani ba bayan shi sai wato wannan mawaƙi Hamisu Breaker, domin shi ma ya taka rawar gani ta a zo a kalla a shekarun nan da suka gabata, don har yanzu yana kan takawa. Don shi ma lokacin da jarumin Adam A. Zango ya samu wannan nasarar, shi ma lokacin ludayinsa yana mai kandam, domin shi ma lokacin ya taka rawar gani sosai kafin ya samu wannan kyautar award na YouTube ɗin da aka bashi. To dai a arewan nan dai su ne dai waɗanda dai aka fara ba wa'annan kyaututtukan. Nan gaba ba mu san wa za a ba ma ba, wane ne ko wace ce, director ɗan fim ko kuma mawaƙi ne, sai dai Allah ya kai mu lokacin da za a bayar ɗin. Domin su sun taka rawar gani. Domin jin ƙarin labarai ka biyo mu wannan channel ta mai albarka. Mun gode.